No be juju be that. Kai kaga wannan gayan da waya take hannun shi mai tsada ce fa. Wallahi tallahi di abin da zai faru yana ci wayan nan. Kai amma fa gayan nan wayan nan ta ba ta kwaci ta daɗin rai ba. Amma duk da haka na san me bara mai ta yan zamani. Oga. Assalamu alaikum. An lafiya? Lafiya kalan. Gida. Alhamdulillah. Ban gane ka ba. Ni din ne baka gane ba? Ban gane ka ba. Ne fa, dan makarantar ku ne ba tare muka yi makaranta ɗaya da kai. Ban gane. Kalle ni mana uga. Ka san me zai faru? Dan mu ga wayan nan taka in sama lamba. In ya so in an jima ka kira ni zan gaya ma inda ka san. Ka gama? Na gama ga ta nan amma kago can ana ma magana. No be juju be that.